Malam Umar, wato an samu wani yanayi ne wanda muka sako asali. A da ka'ida Malam Umar, idan ana malamai su suke nuna malami a da kenan. Don haka kaga a yadda muka karanta gaba ɗaya kai ma ka sani cewa idan malami ya zo ƙasar Iraki misali, sai ka ga Abdullahi ibn Ahmad ibn Hanbal da Salih da su ibn Abi Hatim sai su je su tambayi Imam Ahmad ibn Hanbal, mun yi bakon malami wane za mu iya daukan karatu wurin, sai su ce ku je ku dauka wurin shi. Ko kuma su zo wurin Yahya bin Ma'in, mun yi bakon malami za mu iya daukan karatu wurin, sai su ce za a iya. Kenan a da malami ne yake nuna malami, kuma wannan ɗabi'an ita ta taho har wannan lokaci namu. Ni zan ce maka har shekara kusan 30 baya. Akwai shekarar da na tafi wurin wani malami masanin fikihu. Lokacin na je wurin shi zan karanci risala, saboda lokacin bana komai sai karatu, don haka ina iya hada malamai da dama, in je in karatun asuba wurin wani, na hantsi wurin wani, na yamma wurin wani lokaci daya. To sai na je na ce malam zaka karanta, na zo ina son dauki risala. Sai ya ce to Murtala, na ce ya ce bari in faɗa maka wani abu. Mu a nan ƙasar mu ta Hausa ba a zuwa a ɗauki karatu wurin malami daga sama haka littafi ka zo na koya ma risala. Ga ƙa'ida shine malamin da yake karantar da kai, idan shi level ɗin shi iyakan shi iziya yake karantarwa, to in ya gama karantar da kai iziya, shi zai ɗauke ka ya kai ka wurin wani malami ya ce wannan almajirina ne ya yi iziya wurina, ka koya mai risala. Ko kuma ya rubuta maka takarda ya ce wane ya yi iziya wurina, ka karantar da shi risala. Haka ake a ƙasar mu ta Hausa, ba wani wuri ba. Ya ce ba a karɓan ɗalibi ya zo maka da littafi ya ce zai yi karatu da ya yi kaza, domin la'alla rashin kunyaye wa tsohon malamin shi yanzu ya zo wurinka. In ka karɓe shi baka san asalin shi ba, to abin da kai ma zai maka kenan abin da ya rabo shi da malamin shi. Bayan ya gama mun wannan karatun sai ya ce to amma Murtala, na san ka, na san gidanku, na san yan uwanka, na san kaza, na san kaza, ka zo mu ci gaba da karatun risala. Amma wannan karatun na baka, dan haka ake karatu. Ina maka wannan hirar da nake maka, ina maka gaba ɗaya maganan shekaru 30 da wani abu ne nake maka wannan magana. Saboda haka ƙasar mu ta Hausa muna kan wannan tsari na cewa malami shi ke nuna malami. To 'yan shekaru 20 baya ko zuwa 25 shine abubuwa suka lalace, yadda matashi zai fito yana tuka keken shi ko mashin, sai ya ga wani malami yana wa'azi sai ya tsaya, idan ya ji sai ya koma unguwansa ya ce wa samari, kai ai na bi ta masallacin kasuwa na ga wani malami na karatu, ban taba ganin malami irin shi ba. wa hal ra'aita aliman, dama can ka taba ganin malami, dama can bai san malami ba. To sai ya ɗebi waɗannan rububi sai a tafi a ce an yi sabon malami. Daga nan shi kenan duk kuma abin da ya ja su ya dora a kai sai ya ga an samu matsala. Da malamai kuma dole ne Malam Umar sai mun koma kan wannan asalin cewa malamai su dinga fitar da malamai shine ka'ida. Mu ba mu fara ba da fatawa ba ko bayan da muka gama jami'an Azhar da masters, bayan mun gama wannan karatu mai zurfi sannan muka zauna a Darul Ifta na Misira, sai da muka yi karatu aka ba mu ijaza bayan shekara 3 da masu digiri da masu masters da masu PhD, sai da muka zauna aka yi karatu na shekara 3 wanda wannan karatun tun safe har la'asar ake yi. Bayan an yi na shekara 3 sannan aka rubuta mana ijaza tana nan a rubuce, aka ba mu hannu da hannu cewa yanzu an yadda ka je ka ba da fatawa ko a ina a duniya. Ijazan tana nan a kanta muke. Dole sai mun dawo da wannan. Mun fara wannan shirye-shiryen da malaminmu a Dr. Muhammad Suleiman, babban limamin masallacin Sultan Bello a Kaduna, kuma malami a jami'ar Kasu. Mun fara wannan shirye-shiryen na a ahala ɗalibai kuma a dinga ba su ijaza, ya zamana sai mun yi karatu mu fitar da darasin ahalari, ishmawi, iziya, risala, sai mu hada shi da ainihin kamar idahu salik na usulul fiqh kan mashabar malikiya, sai mu ba ɗalibi ijaza, sai mu karantar da irshadus saliki askari misali, sai mu karanta shi da ainihin
a idahul asalik na wan sharisi akan alqawaid alfiqhiyya sai a bashi kuma ijaza can ga fiqhu nan ga usul nan kuma ga qawaid alfiqhiyya sai kuma a karantar da muktasar sai a hada ta da almuwafaqat an bashi kuma fiqhu da maqasid tashri'i dama abu biyar zai mai da mutum malami da fiqhu da usulul fiqhi da alqawaid alfiqhiyya da maqasid tashri'i da furuq alfuruqul fiqhiyya. wa'annan biyar din su za su mai da mutum malami. To wannan duka muna kokarin mu wa'annan shirye-shirye sai dai yanayin ayyukan da ke gaban mu kuma yawancin irin wa'annan abubuwa malam Umar mu daular mu daula ce secular ba ruwanta da addini kamar yadda ake cewa saboda duk wannan ƙwarin mu za mu yi kanmu kokarin mu za mu da kanmu mu za mu yi sponsorin din karatun da ɗaliban da sauransu to amma dai mun yi bayani akan wannan ba su ɗaya ba su biyu ba dole mu koma kan wannan turban matukar mun ci gaba da tafiya akan cewa duk wanda ya iya nahau da sarfu shi kenan shi ma ya ɗau littafi ya fassara to wallahi ba za mu taɓa rabuwa da ɗimuwa ba dole sai mun dawo kan ka'idan dole sai malami ya baka ijaza ban fara karantar da sahihul bukhari ba a 90s sai da malami na ya ce in zauna in karantar da bukhari ban fara karantar da muwadda ba a 90s sai da malami na ya ce in zauna in karantar da muwadda maliki a gaban shi kuma na karantar wannan sai ya zama wannan ka'idan cewa dole sai mun koma wa malamanmu duk wanda malami bai yaye shi ba to kar mu yadda mu shiga motar shi dan zai kai mu halaka to inda za mu koma kan wannan tsari na ijaza malamai su dinga yaya ɗalibai su ba su ijazan karantarwa za a yi maganin wannan amma an mai da ilimin ana tsintan shi ne duk wanda ya iya hada baki sai ya zo ya faɗi abin da ya ga dama wanda yake da baki sai ka ji kuma wai jahili ne ke cewa kai amma malamin nan ya iya karatu akan wani ma'auni ka auna shi malami shi ke satifayin malami ba mutanen gari ba jama'a mu ji tsoron Allah idan ka yadda ka kuranta wani mutum wanda malamai ba su amince da ilimin shi ba wani ya ji wannan kurantawan da kai ya ɗauka ya je amfani da fatawan shi kana da kai ma naka gudunmawa akan wannan barna da kuma zunubin da zai biyo ka bayan haka Allah ya ba mu ikon gyarawa malam Umar amin Allah ya saka da alkhairi malam